Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A darasin mu ne zan nuna mana wata kyamara ne mai matuƙar ainihin amfani musamman ma ga ainihin samari 'yan gayu masu ɗaukan hoto. Sau tari wani lokaci za ka kalla kana so ka ɗauki hoto to saboda wayanka babu kyamara ko kuma in ce saboda rashin quality na kyamara kuma sannan ba iPhone bane a hannunka, hakan za ka kalla yana karya maka ƙwarin gwiwan yin ɗaukan hoto. To insha Allah da zarar ka kalla wannan bidiyon za ka ainihin samu kyamara mai kyau da za ka ɗauki hoto kamar ainihin mai iPhone ne ya ɗauke ka a wannan hoton. To amma kafin nan ku danna min alamar subscribe sannan kuma ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun shirye-shirye da zarar na sauke. To yanzu me za mu yi? Abu na farko da za ka zo ka anan shi ne sai ka zo ka shiga cikin Google Play Store naka na kan wayarka misali kamar haka. Bayan ka zo ka shiga cikin Google Play Store naka ya nuna maka wannan fuskan kamar haka, sai ka zo ka shiga nan inda aka rubuta search inda dai kowa muke, sai ka rubuta open camera. Bayan ka rubuta haka open camera kamar haka sai ka zo ka danna search kamar haka. Yau bayan ka danna kamar haka zai nuna maka ainihin wannan zaɓin kamar haka. Yau ga alamun kyamarar ɗin ya fita. Yanzu misali anan akalla mutum 234 ne suka yi viewing na ainihin wannan kyamarar. Sannan kuma mutum 234 ne suka yi ainihin review nata kamar yadda na faɗa ba. Sannan kuma nan yaro ɗan shekara 3 ne zai iya downloading nata. Sannan kuma sama da mutum miliyan 50 da wani abu ne suka yi downloading nata. To ka ga san kuwa duk wanda aka ce sama da mutum miliyan 50 sun yi downloading na ainihin abu, to ka san wannan abun yana da matuƙar amfani. Abin da za ka yi anan shi ne sai ka zo ka yi ainihin ka sauke wannan kyamara a ainihin kan wayanka. Yanzu ni abin da ya sa nuna min open already na riga na sauke kyamara ne kamar haka. Sai ka zo ka shiga. Bayan ka shiga zai nuna maka kamar haka. Sai ka zo ka ainihin danna kamar haka. Zai nuna maka allow ne. Abin da ya sa ya nuna min ni already na riga na sauke kyamara ne kuma har ya shiga. Wannan ita ce kyamarar da nake ainihin faɗa muku. Kyamara yana da matuƙar haske sosai. Idan ka yi hoto da ita zai nuna maka kamar ka yi hoto da ainihin iPhone ne. Yanzu idan ka shiga, yanzu abin da ya sa kuka kalla kamar bai fita da haske sosai ba, da daddare ne nake ɗaukan ainihin wannan bidiyon kuma inda nake gaskiya babu background. Idan ka shiga kyamarar ɗin ga wayansu alamu ainihin kamar inda aka rubuta abun settings sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai kawo maka wannan zaɓukan kamar haka. To dukkanin wayansu sete ne da ya kamata a ce ainihin ka shiga ka dudduba ka gyara domin ganin ka ƙara hasken kyamarar ɗin da kuma ainihin yadda za ka ƙara wa hotonka da zarar ka ɗauka kyau. To wannan shine kyamarar da nake cewa zan nuna muku kuma insha Allah za ku ji daɗin wannan kyamarar da zarar ka sauke ta ka yi ainihin amfani da wannan kyamarar. Da fatar kun ji daɗin abin da na koyar da mu inda ne kuskure kuma ku gafarce mu.